da bayan babban kwamandan na IS shi ne yake binsa ba zai ƙara addabar mutanen Afirka ba. Trump da ya bayyana Al-Maliki a matsayin ɗan ta'adda lamba ɗaya da ya fi tasiri a duniya, kuma ya ce da kawar da shi da aka yanzu ƙungiyar IS a duniya ba ta da wani sauran wanda zai gudanar da irin wannan ayyuka da shi Al-Maliki yake gudanarwa. Isra'ila ta ce ta kai hare-hare ta sama a Gaza, inda ta nufi shugaban reshen mayakan Hamas Izzeldin al-Haddad inda ta bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka kitsa hare-haren 7 ga watan Oktoba kusan shekaru 3 da suka gabata. Haddad's death has not been officially confirmed by Hamas. Wakilin BBC ya ce ba a tabbatar da mutuwar Haddad ba a hukumance daga Hamas ko kuma daga hukumomin Isra'ila ba. Hukumomin agajin gaggawa a birnin na Gaza dai sun ce harin na Isra'ila ya kashe akalla mutum 7 da raunata wasu gwammai. Akwai da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a zirin tun watan Oktoba, amma kuma Isra'ila har kullum cewa take tana da damar kai hari kan 'yan Hamas. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Lebanon ta zargi Isra'ila da kai hari kan asibitoci da sauran cibiyoyin kula da lafiya, duk da cewa kasashen biyu sun amince da tsawaita wa'adin yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta baina tsawon ƙarin kwana 45. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce Isra'ila ta kai hari kan wata cibiyar kula da lafiya mai bayar da agajin gaggawa da ke kudancin kasar a kusa da garin Nabathiye, inda ta kashe mutum 6 da suka hada da kuma jami'an lafiya 3. Sannan kuma ta lalata wata karamar cibiyar kula da lafiya a birnin Taya, inda a can kuma ta lalata wani asibiti da ke kusa. A baya dai Isra'ila ta musanta kai hari kan ma'aikatan lafiya da cewa tana kai hari ne kan wuraren da ake da alaka da kungiyar Hezbollah wadda Iran ke mara baya. Duk da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta, ita ma Hezbollah ta ci gaba da kai harin makaman roka da ƙananan jiragen sama na yaƙi marasa matuƙa zuwa arewacin Isra'ila. Masu gabatar da ƙara na tarayya a Amurka sun tumi wani ɗan ƙasar Iraki da shirya hare-haren ta'addanci a faɗin Turai da nahiyar Amurka ta Arewa. Ana zargin Muhammad Bakir Sa'ad Dawud Al-Sadi da kasancewa kwamandan wata ƙungiyar 'yan bindiga da Iran ke mara baya. Ana zarginsa da bayar da umarnin kai hare-hare akan al'ummar Yahuda a Belgium da Netherlands da Faransa da Jamus da kuma Birtaniya. An kama shi ne dai a Turkiya kafin a danka shi ga hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI. Mutumin da mai shekara 32 ya bayyana ne a gaban kotun tarayya a Manhattan, kuma aka tsare shi zuwa zaman wakafi kafin shari'a. Lauyansa ya ce yana fuskantar shari'a ne ta siyasa kawai. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da muke tafa da su, kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya gargadi Taiwan kan ayyana 'yancin kai daga China. Trump dai ya bayyana hakan ne dai bayan wasu kalamai da mataimakin ministan harkokin wajen Taiwan din Ching Meng-chi ya ce ya yi a wata gana da manema labarai kan cewa samun 'yancin tsibirin abu ne da ya zama tilas a shirya masa don kare kai. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Shugaban Amurka Donald Trump ya shaida wa kafar talabijin ta Fox News cewa baya so ya ji wani ya kuma yin maganar samun 'yancin kai bayan wani taro na kwanaki 2 da ya da shugaban China Xi Jinping. Sai dai shugaban Taiwan Lai Ching-te a baya sanar da cewa Taiwan ba ta bukatar ta ayyana samun 'yancin kanta saboda tuntuni tana yi wa kanta kallon ƙasa mai cikakken iko. Amurka ta ɗauki lokaci tana tallafawa Taiwan, ciki har da samar da dokar 'yancin tsare kai, sai dai akai-akai Taiwan ɗin na taka tsantsan wajen ganin ta kyautata dangantakar diflomasiya da China. Tun da fari dai Trump ya ce bai yi wani alkawari ba daga bangarorin biyu kan batun samun 'yancin gashin kai ba, walau ga Taiwan ɗin ko ita China da ke ikirarin cewa Taiwan ɗin wani bangare ne na ƙasar ta, kuma ba ta da ran sake dawo da shi ƙarƙashin ikonta ba, ko da ƙarfin soji ne. Washington ta jaddada matsayinta na nuna rashin goyon bayanta ga 'yancin kai ga Taiwan, yayin da kuma take ci gaba da kawance da China da ke ikirari kan abin da ta amince da shi na cewar gwamnati ɗaya ce a China. Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma batun matsalar tsaro a Najeriya, inda 'yan bindiga suka sace ɗaliban da zuwa yanzu ba a tantance yawansu ba a wasu makarantu da ke ci a jihohin wasu jihohi biyu na Najeriya. Hukumomin a jihar Oyo dai sun tabbatar da cewa gungun wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wasu makarantu guda biyu a garin Ahoro Esile da safiyar jiya Juma'a, inda suka hallaka wani malami kuma suka sace ɗalibai.
A Borno ma bayanai sun ce gwamman ɗalibai sun bata a wasu makarantu da ke cikin haraba guda bayan wani hari da 'yan Boko Haram suka kai garin Musa na ƙaramar hukumar Askira Uba wayewar garin jiya. Ga rahoton Ahmed Kabo Idris. Da sanyin safiyar jiya Juma'a ne maharan suka durfafi ƙauyen Musa mai nisan kilomita 40 daga hedikwatar Askira Uba inda suke awon gaba da gwamman ɗalibai kamar yadda mahaifin ɗaya daga cikin ɗaliban ya shaidawa BBC. Rundunar 'yan sandan jihar Borno bata iya tabbatar da ko sace ɗaliban aka yi ba ko kuma sun razana ne a lokacin da maharan suka yi wa ƙauyen tsinke suka shiga daji. Sai dai wani mazaunin ƙauyen ya ce sun ga lokacin da 'yan bindigar suka rika ɗora yaran akan babura daga maɓoyarsa a saman dutse. Sun kwashe yaran makaranta ina akan babur. So sojoji nan suka bi inda muka tabbatar sai gashi takalmin su suka zuzzube takalmin yaran nan akan babur nasu dinki na hanya. So shine muka zo muka bincika yaran nan ni mai magana ma akwai yata a ciki mai shekara 6. Tana primary school ne class 1. Akwai na kuma yaya wanda yake nursery play kenan fa a kusa da shi a gwajin ita mai shekara 3. Wannan muka yi lissafi duka 43 da suka tafi da shi. Guda 4 da ciki su ne suka kai shekara 15 in baka ba duka daga shekara 6 daga shekara 3 haka suke. Kamar matana ma ko abinci ma bata ci ba saboda yanda wannan yarinya ita ne farkon haihuwa na. So haka dai muna fama da bakin ciki dai amma muna addu'a dai gwamnati su yi tosai mu su duba game da wannan lamari. Babu wanda bindiga ko wani abu ya same shi a cikin mutane. A cikin yan sobe yara guda 2. A cikin secondary school kuma yan SS1 yara guda 2. Sauran 30 da nan duka yan central primary school na Musa din kenan na kawai. Yawan yaran nan duka mun zauna mu yi misali duk wanda suke kuka korafin kukan su yara da muka zauna muka yi lissafi yara 43 ne cikin. Hukumomin jihar Borno ba su ce uffan ba game da lamarin zuwa lokacin hada wannan rahoto. Mahaifin da muka zanta da shi ya yi ikirarin cewa har zuwa maraicen jiya ba su ji komai ba daga hukumomi. Daga gwamnati ya zuwa yanzu a gaskiya ba mu ji lamari sai dai wasu motocin soja wanda suka dawo wanda suka doke wannan baka ba sauran gwamnati kan ba mu ji menene za a yi magana a kai ba. A kawai mun dan ba mu da 'yan sanda bayan sojoji ba wani hukumomi wanda suke mulki a nan. Soja da kuma 'yan vigilante wato kenan wanda suke zama suna tamaka 'yan gari wanda suka shiga cikin vigilante. Lamarin na zuwa ne daidai lokacin da hukumomin ilimi a jihar Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya suka fitar da sanarwa inda suka bayyana matukar takaici da gagarumar damuwa kan mummunan harin da ya sanadin kashe wani malamin makaranta da sace wasu ɗalibai a jihar. Sanarwar ta ce hukumomi ƙarara ba su iya tantance yawan ɗaliban da aka sace ba. Sun ƙara da cewa an tura ƙarin jami'an tsaro zuwa yankin a ƙoƙarin kubutar da ɗaliban cikin aminci. Rahotanni sun ce tun farko an ba da umarnin rufe makarantu a yankin bayan kai wannan hari, amma sai gwamnatin jihar Oyo daga bisani ta umarce su ci gaba da karatu ranar Litinin bayan tura ƙarin jami'an tsaro. Ko da yake hare-haren 'yan bindiga da satar mutane don neman fansa sun fi zama ruwan dare a arewacin Najeriya. A baya-bayan nan jihar Oyo na fuskantar ƙarin ayyukan tarzoma masu alaƙa da gungun masu aikata laifi. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. Har yau dai muna Najeriya inda nan kuma batun siyasar ƙasar ne da nan gaba a yau Asabar ne jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya za ta gudanar da zaben yar tinki a faɗin ƙasar don fitar da mutanen da za su yi mata takara a zaben yan majalisar wakilai a shekara mai zuwa 2027. Takazinas dai shugaba Tinubu ya fitar da sanarwa a kan zaben inda ya kira ga shugabannin jam'iyyar da gwamnonin APC da sauran jagororinta su tabbatar da gaskiya da adalci. Matakin farko dai na fitar da 'yan takarar ya tayar da ƙura inda masu neman takara da yawa ke zargin ɗauki ɗora da sunan maslaha. Ga rahoton Muktari Adam Bawa. Ana iya cewa 'ya'yan jam'iyyar APC suna cin sun wayi gari cike da zulumi da tunanin yadda ƙurar ta taso za ta wanye idan sun je cibiyoyin zaben fitar da gwani na jam'iyyarsu a faɗin Najeriya. Ɗaruruwan 'yan takara ne dai ake sa ran za su fuskanci 'ya'yan jam'iyyar APC masu rijista don tantance zakarun da za su yi musu takara a zaben baɗi, musamman a mazaɓen 'yan majalisar wakilan da suka kasa cimma maslaha. A cikin sanarwar da ya sanya wa hannu shi da kansa, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin jam'iyyar APC da gwamnoninsu su ajiye son zuciya su baiwa duk wani mai neman takara dama bai ɗaya, su kuma tabbatar ya shiga zaben ba tare da wani shamaki ba. Ya ce duk da yake mutum ɗaya ne zai yi nasara akan duk wani tikitin takara da ake takaddama, amma kamata ya yi su ba da dama ga wanda Allah ya kaddara ba zai samu nasara ba, don ya gamsu a ransa cewar an yi masa adalci. To kowane tsari jam'iyyar ta shimfiɗa domin wannan zaɓe?
Bala Ibrahim shine daraktan yada labarai na ƙasa a APC.